Jama'a da Allah ku kalli wannan bidiyon. Wanda zan iya rantsa har a gaban Allah mutanen da su yarda. Amma suna alakanta kansu da dai ne kawai ba zai iya tuna sunansa ba. Amma zan iya rantsa maka da Allah alamu na nuna tun sun bar musulunci. Kaga na farko akwai soja boy. Soja boy duk maganganun da yake alama ne na mutumin da ma bai yarda akwai Allah ba. Saboda idan ka ga maganganun shi yana kama da dan jahannama. Dan jahannama ai kashe shi ne mutum na farko da ya fara bayyana take ce ba Allah da Hausa. A duk arewacin Najeriya ya zama dalilin duriyarsa. Idan da zaka koma ka dinga sauraron maganganun dan jahannama za ka ga yana kama da maganganun da soja boy din duk sponsorin nasu aka yi. Su rusa arewacin Najeriya. Su rusa musulunci da musulmai. Yanzu ka duba wani bidiyon shi na kwanan ne na cewa wai Bilal ina hadisan da ya rawaito wanda yake nuna cewa wariyar launin fata da Larabawa suke mana yawa hatta sahabbai bai bari ba irin maganganun da ya kaltuma adam da ne kaga ne kaga wannan da nake ga maka zan iya rantsa maka da Allah ba musulmi bane amma ka san al'amari da nake da rinjayen zato a kansa amma duk alamun ya bayyana kuma gaba zai kara bayyana bai ma da alƙur'ani da ake addini da shi ba saboda wasu maganganun nashi tuhumar Allah irin wannan kuma suna zuwa da wasu salo ne irin na sai su ribaci irin matsaloli da ake da shi a ƙasa sai su dinga magana akai sai su karo mutane daga nan sai su dinga su kuma maganganu kan zai magana akan insecurity ko hankalin shi zai tafi tana na insecurity zai magana akan talauci hankalin shi zai tafi wajen mutum na biyu ita ce wadda ake cewa kokarin ya luguna zan yi rantsa maka da Allah wa'annan tun sun yarda kawai bayyanawa ne ba su yi ba da take da'awar ana zaluntar mata yi da sauransu ba za ka taba ji inda take bayyana irin kyautatawa da wasu mazaje suke ba mata da zalman maza kuma yana daga cikin wazukan da muke akai kuma su daura da wai duk suna yi duk ba ta kai mana wani iya wazi ba da sanin Allah da sanin littafin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma wa'annan abubuwan duka wakilci ne na a rusa zamantakewa ta al'umma musulmi da auratayyan mu a hana mata zaman aure karshe ne za su zama karuwai da lesbian kaje ka tambaya a kaso 8 malam kashi cikin 10 na rantsa maka da Allah duk matan da suka fito daga gidajen mazajen su ba su zama lafiya sai sun ji cewa duk bala'in da suka baro a gidan mazajen sai sun gwamnati wannan bala'in da kuma bala'in zawalci da suke fitowa su samu karshe duk ba sa iya yadda su wata rayuwa ba ta karuwanci wannan alheri ne abu na uku mutum na uku akwai zargi akan Nafisa Abdullahi wata kuke wasan kwaikwayo na da akwai zargi akan ta akwai zargin kan cewa wannan yayin ta yarda kawai lokaci ne da ba za su bayyana ba amma za su yi amfani da irin waɗannan daman da ake kallon su a matsayin musulmi su ribaci kwakwalan mutane da yawa waɗannan su ne mutanen uku da muke da zargi mai karfi akan su tun sun ba wa addinin musulunci baya bisa irin furucin da suke yi kamar da Allah yake cewa wato da yake cewa menene la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzun yanzu da ayoyin Allah da manzannin sa kuke izgilanci da dokar Allah kuke wasa Allah ce la ta'taziru babu uzuri akan ku qad kafartum ba'da kun yarda ko dai zama riddan mutum yayi shi yana cikin ransa bai bayyana ba wannan babu da iko akai amma zamu iya zargi ne karfi akai ko kuma yana nan zai bayyana nan gaba mutum da hudu shine na kasa sunan shi Allah aka kaltuma mata cikin kaltume wannan kasan dai ba san motar da ma amma akwai wani wanda na ganshi a TikTok sunan shi ne da azuna ga magana bidiyon shi sunan shi ne na manta Allah ya taimake shi saboda ina so in media su yada wannan ne abin da yayi dazu magana da naji mafi muni akan sa yake cewa Najeriya inda za a raba ta yace mu arewacin Najeriya ya ga za ta yi karshe sai ce saboda matsalar mu shi ne addinin musulunci shine matsalar mu yace addinin musulunci a wannan zamanin ba zai taba kawo solution ba yace a Saudiya da kuka ta ci gaba addinin musulunci da aji wallahi magana da yake nan sai na fahimci dama ina zargin sa da yayin magana sai na ƙara tabbatar da magana da yi cewa lalle wannan yana cikin wanda nake zargin yace sai kira Mubarak Bala ne ba Mubarak Bala ai shine mutum kusan na farko kafin jahannama da ya bayyana bai da Allah ba karshe zaki manzo Allah ka kalli duk irin furucin Mubarak Bala dina kamar irin furucin wayannan mutana na biyar din su don amata ko na biyar shine masu suka shi masu suka muna da kyakkyawan zakan dai da musulmi ne amma ina da tabbacin ya yarda ko a gaban Allah zan tsaya amma da shi da masu suka tuntuni yarda Wai dan Allah daga yaushe faɗace-faɗacen addini da kafarta mutane da fitar da mutane daga addini zai kare a Najeriya ne musamman a arewacin Najeriya shikenan mu ba za mu kalli abin da yake gaban mu mu tsaya ni magana akan shi mu samu halli ba ni wannan mutumin tunda nake ina ban taba ji ya fito ya ga yawa gwamnati gaskiya akan abin da yake faruwa ba ban taba ji ya zo ya ce ya kamata a ce gwamnatin jihar Kano ko gwamnatin Kaduna ko gwamnatin Katsina ko ma wasu gwamnati na Najeriya ko da arewacin Najeriya ya kamata ki kaza ya kamata ki bar kaza ya kamata kullun shi dai ya kafirta wancan ya fitar da wancan daga addini yanzu su waɗannan bayan Allah dan sun fito sun faɗi ra'ayinsu akan abin da ya shafi rayuwa na yau da gobe da halin da ake ciki da kaza menene ribar sai ka fito kai masa raddi har ka jingina shi da cewa shi ya yarda ko ya fita daga addinin musulunci ina ruwanka kai ba kai ne mai guda ba kai ba kai ne mai aljanna ba yin a maganganun su duka ma ban ji inda ma ya kama da sun fita ma daga addinin musulunci ko da ke mu dama kullum mu din ma ni da nake magana da kenan ba a ganin mu a musulmai ko amma duk da haka din mai hankali in ya kalli maganganun wannan mutum zai san cewa da yana ta yake cewa har ba ta maki ake cewa kuma ne amma dai maganar shi ba ta yi daidai da hankali ba ba ta daidai da ilimi ba da shi da wancan mai farfata ba dama an ce su tun usuli ba malamai bane ba salasa yanda za su yi ne akan harkokin da suke sai suka ce bar su fada harkar addini an fi samun tuwa a can to gaskiya dai dama na ji shi wancan ya baka wani suna gaskiya dai sunan ya zan yi shiru to jama'a da yawa mun fahimci yanzu abubuwa da yawa musamman wannan abubuwa da suke faruwa na gabas ta tsakiya suna ta wayan mana da kai suna ta bude mana ido akan abin da yake a gaban mu a Najeriya a yanzu da duniya ma baki daya to ina fatan za ku daina saurara irin waɗannan mutanen dan wallahi tallahi babu inda za su kai mu sai ga halaka babu in tunda dai shi ba zai fito ya faɗi abin da ya dame mu ya ba mu halli ba ya ba mu shawara akan abin da ya kamace mu tashi ni ba sai kokarin ma daɗa haɗa mu faɗa da daɗa me ake cewa to gaskiya wannan ba malami bane ba
in me ba fitowa ma ya kafarta wancan ya kafarta wannan ya hada rigima da husuma tsakanin mutane to mu tabbatar da cewa dan kwangila ne kawai na su waɗanda ba sa so su ga an zauna lafiya har an samu halli a ƙasar mu